kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai zai kasance mamaci, kamar yadda dukkan wani musulmi da ya imani da Allah da kuma manzansa ya sani. Wannan haka yake koda kuwa a wajen waɗanda ba sa sallah. A kwanakin bayan ne dai kuka ji cewa shahararren jarumin nan na barkwanci wato Kamal Aboki, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karɓi ransa ta hanyar haɗarin mota, inda Kamal Abokin ya samu addu'o'in fatan alkhairi daga wajen masoya da kuma mabambanta. Mutane suka dinga addu'o'i ga Kamal Abokin duba da yadda ya kasance mutumin kirki da yadda yake rayuwa a cikin al'umma. Hakan ta sa a wannan gaba jarumi Kamal Aboki Allah ji kansa ya samu addu'o'i daga wajen jarumai da kuma al'ummar gari, duba da yadda yake burge su kuma yadda abubuwansa suke faɗakarwa da nusarwa ta farkin addini, da kuma yadda baya batsa da wasu abubuwa da za su iya jawo mai zagi ko kuma a ce ya kaucewa tsarin addinin musulunci. Hakan ne ma ya sa Kamal Abokin a wancan lokaci ya samu kyakkyawan yabo, sannan kuma ya samu addu'o'in samun rahama daga al'umma, inda al'umma suka dinga tofa albarkacin bakin su bisa kan tsohon jarumin kuma mamacin wato Kamal Aboki. Kamal Abokin wanda ya yi shura kuma ya shahara a fagen wasan barkwanci, sannan kuma Kamal Abokin ya shahara wajen hawa waƙoƙin wani shahararren mawaƙi wanda aka fi sani da mahmud nadanko. Mahmud Nadanko wanda shi ya waƙar baba ya saki anta amarya da sauran waƙoƙi na barkwanci, wanda wannan waƙoƙi sun isar da saƙo sannan kuma suka kasance abubuwan sa nishaɗi ga zukatan al'umma. Sai dai kash, ita mutuwa ba ta barin wani dan wani. A wannan lokacin Mahmud Nadanko yana ji yana gani abokin sana'ar tasa wato Kamal Aboki, wanda ya kasance yana hawa waƙoƙinsa domin taya shi yaɗa waƙoƙin nasa zuwa al'umma. Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karɓi ransa a wannan lokaci ta hanyar haɗarin mota akan hanyarsa ta daga Maiduguri zuwa Kano. Kamal Aboki wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka dinga yaɗa waƙoƙi na shi Mahmud Nadanko. Sai dai kamar yadda kuka sani, ita mutuwa fa bata bar kowa ba, musamman ma wanda yake rai yake numfashi. Hatta wannan baya sallah ya san cewa lallai ana mutuwa, kuma fa idan an mutu ba a dawowa, sannan kuma idan an mutu akwai hisabi. Don haka Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba wa al'umma sako ta hannun annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa duka fa mai rai mamaci ne. Haka ne ta sa tun bayan mutuwan Kamal Abokin ma dai wasu da dama a cikin jarumai suka shiga taitayin su suka koma ga Allah. Sai dai kwatsam ana ci gaba da gudanar da rayuwa, aka tsinkayi rasuwa kuma wacce ta kasance ta shi wannan mawaƙi da Kamal Aboki yakan hawa waƙoƙinsa wato Mahmud Nadanko. Mutuwar Mahmud Nadanko ta taɓa zukatan mawaƙa da dama da kuma jarumai 'yan fim da kuma al'ummar gari, musamman ma 'yan Najeriya da Nijar, wanda mutuwar jarumin kuma mawaƙin ta taɓa su, wanda aka tsinkayi wasu jarumai suka nuna takaicinsu da kuma jimaminsu bisa mutuwar shi jarumin wato mawaƙi Mahmud Nadanko. Mahmud Nadanko wanda ya shahara kuma shahararren mawaƙi ne, inda Mahmud Nadanko yakan ware lokaci ya yi waƙa domin ya faɗakar da al'umma ta yadda ake gudanar da rayuwa da kuma yadda za ka yi wa iyaye biyayya, musamman ma mahaifiya. Wannan ne da sa ma bayan sanar da mutuwar Mahmud Nadanko, mutane suka dinga ɗauko waƙoƙinsa wanda ya kasance ya faɗakar a cikin wannan waƙoƙi, suka dinga yaɗawa zuwa al'umma, inda kuma shi ma kanshi ba a bar shi a baya ba wajen ba a bar mutane a baya ba, kamar yadda aka yi wa abokin nasa wato Kamal Aboki addu'o'in fatan alkhairi da fatan nasara da kuma fatan Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bashi rahama. Hakan ma ta same shi ma Mahmud Nadanko lallai ya samu addu'o'i na fatan alkhairi da kuma samun rahama ga Ubangiji, inda mutuwar Mahmud Nadanko lallai ta taɓa zukatan mawaƙa kuma ta taɓa al'umma da dama, wanda suke ganin cewa lallai ya kamata a ce an yi wa waɗannan jarumai wanda suka dinga isar da saƙo na wa'azantarwa a cikin barkwancinsu da waƙoƙinsu addu'o'i. Yanzu dai haka Mahmud Nadanko ya riga mu gidan gaskiya. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya rahamshe shi, ya bashi aljanna da mamiya, sannan Allah ya kankare mai dukkan zunubansa
da kuma namu baki ɗaya da kuma har na abokin nasa wato Kamal aboki.